farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu da wannan masallaci mai albarka mai alfarma dan za ku yi tunawa ranar juma'a da ta shige mun zo mun sallar juma'a a wannan masallaci an roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu a jam'iyyar APC da kuma ya taimaki gwamnan jihar Kano mai neman sake zama gwamnan jihar Kano shekara 4 masu zuwa. A nan aka yi ta addu'o'i masu yawa. Kuma da ƙarshe muka roƙi Allah ya karɓi waɗannan addu'o'i. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi waɗannan addu'o'i da aka yi. An yi zaɓe lafiya, sannan kuma gwamnan jihar Kano ya sake cin zaɓe to muka ga ya dace inda aka zo aka yi addu'a aka cin buri, to ya kamata a sake dawowa wannan guri domin ne wannan abin da ya kawo kenan. Lokacin da muka zo sallah a wannan lokaci an gaya mana cewa wannan masallaci yana fama da matsalar janareto wato wutar lantarki. Muka kawo janareto na wutar lantarki kuma mun daɗi wannan janareto ya isa ƙarfin da ake bukata. Sannan kuma aka gaya mana cewa ba ma aka gaya mana mu da idan mun gani wannan masallaci saboda yawan al'umma da suke zuwa sallah wannan wuri, masallacin nan ya yi kaɗan, yana bukata a ƙara mashi haraba. Saboda haka shugabannin wannan masallaci suka ce mana akwai gida na marayu wanda an yi cikin wannan gida. Ana roƙon gwamnatin jihar Kano da ta taimaka a sai wannan gida domin a ƙara wannan masallaci rama. To wannan alhamdulillahi shugaban wannan masallaci, limamin wannan masallaci, addu'o'in da ya yi biyan bukata na wannan haraba shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya biya. Saboda haka limamin wannan masallaci mun zo maka da albishir, mun zo maka da tabbas, alkawari, mun zo maka da dahi. Muka zo ka ce mana kun yi cinikin wannan gida na marayu a kan miliyan 12. A yanzu ina tabbatar maka cewa ga cek na gwamnatin jihar Kano domin a biya wannan gida domin a ƙara wannan masallaci. Nake ƙara godiya kuma nake kiran al'ummar jihar Kano a zauna da juna lafiya. Zaɓe an riga an gama, zaɓe an yi lami lafiya. Kada a saurari masu jita-jita. Masu jita-jita ba masoya jihar Kano ba ne, ba masu buri mai kyau da wannan jihar Kano ba ne. Waɗanda yake ba su da karɓar kaddara, ba su da tawakkali, amma zaman al'umma sai da tawakkali. Sun ce an kashe mutane, babu wanda aka kashe. Jami'an tsaro ba su ba da wani shaida ta an yi kisa ba. Kuma wannan mazaɓa ta gama, muna godiya daga gama an gama. Kun ce da ni daga gama an gama. Gwamnan jihar Kano daga gama zai ci zaɓen jihar Kano. Allah ya taimake mu daga gama an gama.
muna gode wa wannan mazaɓa mai tarihi, kuma gwamnatin jihar Kano tana alfahari da wannan mazaɓa ta gama. Tana alfahari da sauran ƙananan hukumomi 28 wanda aka yi zaɓe gurare daban-daban, wanda kuma aka bada nasara ba karamar nasara ba. Jama'a da wannan muke ƙara godiya da wannan kuma muke roƙo za mu taimakawa wannan masallaci kamar yadda ake bukata daga mutum zuwa jama'a.